sitawa wanda ya ga ka ba gaibu ba a zahiri bai jago da alina da martaba ya'ya na fadi mata gaba sahabi ne ba mu bar su ba mu ki su ba za mu so shi ba annabi ne da baka ya alamu yahuda da auliya masu duniya da lahira sun yi tarbiya shehu tijjani mamaya barhama ne masharifiya abul fitoyi mai kulliya gidanka ne na yi ta zakiya shehu aliyu fituhiya ya sha bukari ya tafiya annabi ne annabi ne da barka ya alamu yahuda annabi ne wadannan sama da barka ya alamu yahuda da sallama ga mukassimu gani gare ka muallimu taskar yabo na ka hashimu a bani dan shehu barhamu gidan ka ne watil azamu babu ya kai an ta alhamu kaunar ka ce hamu a ƙara ba mu mukallisinmu kake da ɗan shugaba mai san kama ba za a ƙi shi ba ina da kai ba za na faɗi ba a duniya ba zan ji gata ba ko na mace ba za a ƙi ni ba fagen yabo ba a rufe ni ba nafsi fida ka Allah mace ta ba sirrin lahu ban zainaba annabi ne annabi ne barka ya alamu yahuda shehu barhama ne inda ake zuwa naka ne kai ake gani haku ne kasimu ne majidu ne barka ya alamul huda annabi ne annabi ne ya alamul huda mai martabar kwarai annabi baitin yabon ka na yi da ni jikan gida na mutallabi wanda ilahu ya ce muni kaunar ka ce kadai ladabi a ƙiwullah bin annabi rambazu ne majidu ne barka ya alamul huda annabi ne wadarin sama da barka ya alamul huda Allahu naka ne mai duka wanda ya bi ka ya sarkaka gidanka ne gidan ɗaukaka kai da ka wangare hallaka wanda ya so ka ya haskaka yi launi yabo ne maka abinda duk ka so an maka kama da ɗaya mai maka barka ya alamul huda alhamdu godiya na kuma ilahu karaban asama a da rasul mai fatima idan na so yabo in kuma wada ina cikin al'umma yabo ya dinga tashi sama zakin ka ne na yarwa ne dan yayan mai yawan fatima annabi ne da barka ya